ki dabka mun rigan waya wanda ya yi kalar rakumin. Ai rakumi kala-kala ne. Ka ce kalar rakuminka? Na ce ki dabka rigan waya wanda ya yi zab da rakuminmu. A wannan shagon na tafi kwabo enterprises babu irin nau'in kayan wayar da ba su da ka bari kawai na zaɓo maka wanda zai burge ka. Zabzaga dakirtuwar zakir hamrat shibra kanki zai riga ranar faduwa. Ba za mu haka da kai ba na gaya ma, ka bari kawai za mu zo da kai cikin jihar Kano, Najeriya. Tafi kwabo enterprises ka duba irin gidan wayar da kake so. Tafi kwabo enterprises, tafi kwabo kayan zamani. Nawa ne dozin ɗin wa? To wannan kowane dozin ɗaya 12,000 ne. 12,000? Tab, aiko barin karo da yawa. Don kuwa a wani gurin naira 16,600 ake saida mana. To karo. Barin jiyan karo. To sai kin karo. Wannan dai na sani. Alhaji. Yaya an zabo? Ya zabo. Ai muna zuwa rinka nuna iya gata can gata. Shagonki yayi kyau. Akwai kalar rakumi na cikin shagonki. Wannan kuwa yayi kama da fatar rakumi. Yalla sigina na Thomas. Kai maza. Ai to hijabin da kawo yi wayar kyau. asata a jiki. Danwa, ki hakuri. Ba komai. Abun da kin fada gaskiya ne. In ka zo shagon gaskiya ta fi kobo. Za ka diba kaya sai gaskiyanka ya kare. Wannan karin magana cikin buzun nan. Gaskiyanka in ka diba wanda kana so ka ji wannan bai yi ba. Ka duba wannan ka ce bai yi ba. Ka duba gaskiyanka ya kare mana. Ai gashi nan ko ta ina. Gaskiya ne, ina 'yan sari da masu sayan ɗaiɗai. Ga tafi kobo enterprises, akwai mu da kayayyakin waya kowace iri ce, ga kuma jacket na wayoyin maza da mata masu ɗan karen kyau, ga kuma screen guard na kowace irin waya. Muna da 'yan sari daga ƙasashen Nijar, Kamaru da Chad. Tafi kobo enterprises, ofishinmu na nan a lamba 31 da 32, Bata gidan na Begu, Bello Road a kanan Dabo, ko kuma reshen mu da ke lamba 9 Beirut Road a kanan mu ta Dabo.